Muna zaune ni da ita a gefe da gefe. Ina kallonta ta gefen idanu, ita ma tana kallona ta gefen idanu. Sai ta ce me yasa kake hararana? Sai na kamo wuyanta na shaƙare ta na ce ta ina kika ga ina hararaki ne da nake kallon inda nake kallo. Kawai me zan ji kawai sai yarinyar nan kawai na ji ta miƙa hannunta ta cafko min zarmalulu. Na ce ke ya haka? Wannan ƙarfe mai daraja ne fa kike wasa da shi, bari mana. Ta ce ni wuyana ba shi da daraja ne da ka riƙe kamar wata kaza. Ta ce sake ni sai in sake. Na sake ita kuma ta saki sakin zarmalulu. Na ce ke ya haka? Ke baki san wuraren da ya kamata a yi wasa da wurin da bai kamata a yi wasa ba. Ta ce a ni ba ruwana. Ai tun da ka fara yanzu da yake ka shigo hannu shine kake so a yi sulhu ko? To ba maganar sulhu. Ai kuwa nan yarinyar nan ta ci gaba da damƙe min zarmalulu tana karkaɗa ta. Ka san abin ita kuma. Nan da nan ta fusata, ta kumburo ta cika ta yi gyangyan. Da na ga yarinyar nan da gaske ba za ta saki zarmalulun nan ba, kawai ni ma sai na kai hannuna sai wurin arzikin fulaninta, dukiyar fulani. Ai kuwa nan na damƙe su, na ci gaba da lugwaigwaita su. Mun daɗe a haka ni da ita. Abin maimakon ya koma fushi kamar yadda muka fara kuma sai ya koma abin sa juna nishaɗi. Muka ci gaba da sanya junanmu nishaɗi. Ba da daɗewa ba kuwa muka ci gaba da saɓale ma juna tufa. Mun daɗe muna saɓale ɗaya daga ƙarshe fa abu ya girma, al'amari ya girmama nan fa har aka kai matakin da za ta yi min goho. Ta yi min goho ta ce min kar kai min hawan jaki. Na ce ba hawan jaki ba ne ko hawan godiya ne, ba ruwanki. Ba da daɗewa ba kuwa muka ci gaba da saɓale ma juna tufa. Mun daɗe muna saɓale ɗaya daga ƙarshe fa abu ya girma, al'amari ya girmama nan fa har aka kai matakin da za ta yi min goho. Ta yi min goho ta ce min kar kai min hawan jaki. Na ce ba hawan jaki ba ne ko hawan godiya ne, ba ruwanki.